Kai. Ya ka da Allah. Mu? Yawa zo. Ina zuwa. Kai. Kai wani ganda na gaba da dana. Yalla bai. Kan ya gida. Lafiya lau. Ko kai fa? Lafiya. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya aiki ciki ne. Amma kai bai rabe ne ma. Wallahi mun yarbawa ne. Ai na ga alama. Wallahi. To ya aiki ciki mu gaisa. Assalamu alaikum. Sun gaisa da Hajiya. Alhaji da Zifi Naira ya yi kwangila. Kana jin labari na? Muna ji a gidan rediyo. Da gidan TV. Duk manyan gine-ginen nan da ake gani na Najeriya irin Sibila da sauran wannan sunan wannan bankin na Najeriya Central Bank of America ko? Ka sani. To duk ni na kan kwangilan ginin su. Yanzu haka daga Saudiya nake. To so wannan gidana ne ka gane? Akwai injiniyan da na bawa aiki. Gaskiya aikin na gaba ya tafiya yadda ya kamata. Amma abin da nake so yanzu kai me kake a can? Wallahi gadi muna yi wallahi. Gadi? Kaman kai bai rabe mai basira. Ba gadi. Kabilansi ne Hausawa na ba babban mukami. Ba gadi ne kamace ka ba. Yanzu zan saka aiki. Ai kai kuɗi. Wannan gadin ma kamar da shi minus ne. Ka da kwangila naira yayi. Ai kai kuɗi. Yanzu ka san me? Wa zaka kira mana zai taya mu aiki za a dan canza bulan nan guri. Guda 50,000 na ce aka amma haka gaba ɗaya bai fi 800 ba. Wannan naki na kine? Daga Saudiya na zo yanzu nan. Inna lillahi. Muna da mutane. Wa kake ganin zaka kira mana? Akwai MG. Ina zuwa. Hello? Miliyan 200 na ce ka samu. Ka samu miliyan 50 ta zan sallama gurin. Auka ake yi? Ka ga dalla. Alhaji Sani in ba za ka tura kuɗin nan ba kawai ka bari in sayo da malamin. Ka tina ina wayka? Na wayka. Ya wayan wannan ba namu bane wayan yaron mai gidanmu ne yaron soja. Ka san kidan a cire mana shi. Shura Messi ba. What? Kaga yamin message amma ba zai ba. Yanzu ka san me zai? Ka je ka kira mana wani mutum daya mu ƙara dan canza bulan nan guri saboda yanzu za a zo a kawo tiles. A gane? Ka je ka kira mana wanda kace ganin zai taya mu aiki. Kai kai kuɗi. Maza je ka kira mana shi. Je ka kira shi. MG! Kana kwanan nan. To je ka kira shi. Je ka kira shi. Je mu kira shi. Je ka kira shi. Kai sauri mana. Ai sai ku bata. Kai ka kwangila ta wuce mu ne muka zo da wuri. Saurin me kake da yare ne? Ai kwangila ai ka samu. Wannan ita ne MG. Shine MG da kuke magana? Malam ni ba sunana MG ba sunana yake dan mor baban tinkiya. To ko ba aiki dai kun baban jaka. To ina ruwa nan jaki kenan baban tinkiya. Jaki kenan. Ban dai faɗa ba. Yanzu dai aiki kun samu. Alhaji Nazifu kwangila naira yayi. Wanda kaji ana faɗa har Malaysia na je na yi gini. Yayi bola. Wannan gida na. Kai wannan ita ne yayi bola. Kai. Naira yayi. Ba yayi bola ba. Naira yayi bola. Naira yayi. Ba bola ba naira yayi. Naira yayi. Kana nufin ka ce naira a gurin ka yayi sai gaba daya. Amma kyautar miliyan 50 ba na abu bane. Wannan bulan nake so a mai da shi from one place to another. In ji bature. Kila ka ba mu dan barau. One by one kenan. One by one. Ya bari ka mun zama alaji. Yanzu akwai motan tile. Mamma ya bu zai je Madina. Ai mamayen ka ba ka ci haka. Wayan ka ba ka ci. Na yake ba wayan ba bane wayan yaran ya. Akwai waya a gurin ka? Akwai wayoyi a guri. Ba mu waya daya zaka ba mu dan yi kira wancan. A ki bata duka mana. Allah. Ki bata duka. Waya goma zan yi. Wannan za. Speaker shi da alamu ba kawo ɗayar maka. Ki bata duka gaba daya da Allah. Babu wata? A'a. Wannan ta yi. Wannan za ta. Wannan ba sai a baki waya goma ba ya gama. Hello. Haba Alhaji Abdulkadir idan za a kawo tiles din nan a kawo zan ajiye ma yaro a bakin titi. Ka je a karbo akwai wani berebe ina ga shi zan tura. Ko ban tura shi ba zan zo da kaina to shikenan. Kun yi na gaban gosi da. Yanzu ku fara aiki abin da yace kan na tura kowa gwanda na je da kaina shigo da motar tiles din. Wannan shine gidana. Kaga in na tura ka ba lalle gane ka ba. Wanda in je sai da nuna mana kabilanci ma. Sai nuna mu kabilanci. Yanzu wannan bulan a fara dauke shi ana. A doka wannan mai da shi gidan dan uwan. Ai motar in ta zo gidan dan uwan shi kuma. A mai da shi ɗayan gurin ba gidan dan uwan shi ba. In motar ta zo ta nan za ta shiga za ta sa tiles. Ka gane mai plumbing ma zai zo. Hanya ta masa babu hanya ko? Ba hanya to yanzu aje bismillah. Fara ka. Idan baka da kuɗi bana ba za ka yi mata ba. Idan kana da kuɗi in sun ganka da mota har hotuna suke kai ma garje biɗi mai ƙwari. Tsoho da kuɗi yaro in ba kuɗi yau ya koma tsoho. Yau ya isa ku zo sun kira ni.
sai kawai kamar saka kira ku zo mana sun kira yanzu motar tiles ta zo za mu je zan je in shigo da su kaga ku ba san ku ba ku tsaya anan ku ci gaba da aikin ku yana kyau kai kana da miliyan 9 da ma a guri na ko ai dole ma ya ba mu miliyan 9 wannan ai kai ka zama ban yaro na gadi ka manta da magana sai ba girman ka bane a gani nan bello ku tsaya ku jira na bakin titi ku jira ni Allah bai gani nan bari ni Allah bai akwai wala kar ku da mu ku ci gaba da aiki yanzu bari in je ni taro motar ka gane zan taro motar ta sai a shiga da shi ku ci gaba da diban bulan nan bari in je a je aiki mana wannan miliyan 9 kai kar sai ka sa in canza yaro anya ba wannan zan sa bangare na ba ku je wannan alajin anya ba makaryaciya ba ce ba kai don baki ba ki zo ya san malamin babbar riga bane ba ki ji san dan jana me babbar riga ya hajjadala wannan kike what Yaraba Alhaji yana kiran ki. Ya je kofar gida ba kowa ba a bude gate ba zai shiga da mota. Yana ta magana ya ce a kira ki. Alhaji ita ne tana kiran mu. To da ke da Alhaji mun ci kutumar ban mu. Alhaji ne fa. Kice ki ga mata ba za zo ba. Alhaji ne fa zan fa faɗa masa. Ke Alhaji kake faɗa haka ba? Ya Alhaji ta ci uban da ke da Alhaji mun su ban mu. Muna nan mun riga mun zama miloniya yanzu mun riga Naziru kwangila ya yi bola yanzu ta riga ta bamu karkire na ke bara ki ji wani abu duk ranar da kin kara zuwa muna cikin kwangilan mu ki sai wani Alhaji yana kira dare ne hankali wani Alhaji wata guda dai ana bamu naira 10,000 fa a wata guda dai ana bamu yanzu za a bamu miliyan 9 don banta zai zo gidan Alhaji ma zuwa zamu mu kone shege wallahi siye gidan zami gaba ki dai cinyo kai mu siga ba da aiki da Allah yayi kai yau kiyaran wajen kwangila aka bamu kwangila ne aka bamu waye ba kwangila Alhaji Naziru Bola yayi Alhaji Naziru Bola mu kuke gawa kun san waye mai nan din general din mu ne fa waye general din naku Jennifer Wami staff din mu ne fa waye shi baka san karin burtai ba burtai mu kake gawa kai kallon wannan da wani bulo a nan Allah bai yau kuri dole rike shi haka tsaya haka zamu yi magana wallahi haka zamu yi magana haka zamu yi magana wallahi Alhaji Naziru yayi bai bola ita ne ta ba mu kwai ubansa Alhaji Bola kai juji ne ko juji ne ubansa ran ma je wannan yayi mu rike shi nace rike shi wallahi yau wallahi wannan ta so san Alhaji Naira yayi gola bola ne ko bayi ne ma wallahi mu ta mai da bola wallahi mu mai da yayi wallahi mu ne yayi ni ka san menene abin da ya zo min da sauki ni da ma wayoyin da na mai da sato su ne wallahi da ma sato su ne ko wayan fa yaron wanda gidan da muna gadi ne fa da kudin maman yabo naira 9,000 albasin da an ba mu za mu kai musu yo Allah isuru ka san menene ai akwai Allah idan muka dai kiyama sai Allah ya saka mana kuma ba ce inda rabbana ba wahala amma wallahi mun si wahala wallahi mun si Nazi Gonar Waka TV ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani mun gode.